wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam tura sahabbansa zuwa habasha waccar kissar da muka bayar. To bayan dawowansu wata rana ana zaune sai yake tambayansu, ala tuhaddithuni bi ajibi ma ra'aytum bi ardil habasha. Annabi ya ce musu, ni ba kwa mun taɗi ku ban labarin ababen mamaki da kuka gani a habasha ba. Kun je garin ku ba ɗaya ba, al'adar ku ba ɗaya ba, addinin ku ba ɗaya da su ba. Ba ku ga waɗansu abubuwa na ban mamaki wadda suka bambanta da ku da shi ba? Qala fityatun minhum bala ya rasulullah. Matasan cikin su suka ce manzo Allah da mu baka labari. Suka ce baina na hanu julusun, wata rana muna zaune a habasha. Marrat bina ajuzun min ajaizi rahabinihim, sai wata tsohuwa daga cikin tsoffin masu bautansu, irin wadda suke keɓance kansu domin ibada, sai ta zo ta wuce mu. Kuna fahimta? Ta hamilu ala ra'asiha qullatan mimma, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta, ta ɗebo ruwa. Famarrat bi fatan minhum, sabai suka ce muna kallonta, sai ta je ta wuce wani matashi daga cikin matasan habasha. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha thumma dafa'aha, tana wuce shi sai ya sa hannunsa ɗaya a tsakankanin kafaɗunta sai ya bankaɗa ta. Fakarrat ala rukbataiha, sai ta je ta faɗi akan gwiwowinta, ta faɗi rubda ciki. Fankasarat kullatuwa, tuluntan sai ya fashe. Sabai suka ce muna kallon su. Falammar tafa'at iltafatat ilaihi, lokacin da ta tashi sai ta juyo ta kalli wannan matashi. Fakala sai ta ce, saufa ta'alam ya gudar. Ta ce mishi, wannan macuci ko mayaudari da sannu za ka sani. Idha wada Allahu al-kursiya, lokacin da Allah zai ajiye kursiyu domin hisabi wa mutane. Wa jama'al awwalin wal akirin, randa Allah zai hada al'ummomin farko